mulki da jagorancin al'umma an samar da shi ne don tausayin jama'a da samar musu da sauki. Duk abin da zai zo da tsanani hauka ne. Mun gani? Kuma matukar jagororinmu suka ci gaba da amfani da tunanin IMF, suka ci gaba da karɓansu, wallahi sai sun jefa al'ummansu a inda ba su tsammani. Allah shi ya halicci bayinsa, ya sa shugaba ne ya zama rahama da jin kai akan mutanensa, ba ya zama tsanani da wahala akan mutanensa. Duk wani policy da yanzu gwamnati za ta zo da shi za ka samu azaba ne akan talakawa. Ba abin da za a zo da shi wai ka samu wannan abin wai sauki ne da rahama akan talakawa. Ce muku zai wuce zai wuce, waɗanda suke ta mutuwan su yaushe su da su amfani shi. Kuma abin da zai baka haushi a ce democracy, man sabiu democracy sai ka faɗi dalili in jama'a in ba su so. Ai jama'a a demokaradiyya abinda suke so su shi za a musu. To in sun an zo da policy sun ce ba su so a demokaradiyya sai sun faɗi dalilin da ba su so? Kawai sun ce ba su so, tun da ba su shikenan a bari. Dama da suka je kada kuri'a kowa sai da ya faɗi dalilin da yasa zai zaɓi wanda zai zaɓa ne? Ra'ayinsa ne ya zaɓa. Ra'ayinsa ne ya zaɓa. Sai demokaradiyya babu dalili. Idan muka ce 'yan ƙasa ba mu son abu kaza, 'yan ƙasa ba su so kawai dole a bari. In dai demokaradiyyar ne, to dama zalunci ne. Dama wannan system kar ka taɓa tsammanin zai fidda al'umma daga cikin ƙangi. Nau'i ne na bautar da al'umma. Nau'i ne na bautar da al'umma. Ƙananan mutane a ce su ne suke jagorantar al'umma. Haka ne? Haka ne. Gudanarwa ba tausayi a ciki, gudanarwa ba rahama a ciki. Kuma wannan yake nuna maka duk fa abin da talakawa suke cikin nan, mutanen nan babu ruwansu. Babu ruwansu. Inda a ce mutanen nan suna da lissafi, yau halin rayuwa da ake ciki, wallahi za su ji tsoron sake fito da wani abu da zai jefa mutane a dangi. Yanzu ko a mafarki ka taɓa tunanin za a sayi fetur lita ɗaya sama da naira 1000? Ka taɓa tunanin wannan? Allah ne ya halicci bayinsa, kuma yana son bayinsa, kuma mulki ya samar da shi ne domin a gudanar da su cikin aminci da walwala. To amma za a je a haɗu da Allah. Shugaban ƙasa yana mutuwa, senata na mutuwa, ɗan majalisar tarayya na mutuwa, gwamna na mutuwa, ɗan majalisar jiha na mutuwa.